إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، جعل الله سبحانه وتعالى شهر رمضان شهرا للخيرات والبركات والعبادات بأنواع الطاعات، جرت فيه أحداث عظام، منها نزول القرآن. قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فيه ليلة خير من 1000 شهر. قال تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. أوجب الله صيامه، وسن النبي صلى الله عليه وسلم قيامه. قال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حصلت فيه وقعة بدر الكبرى يوم الفرقان، فرق الله بها بين الحق والباطل. فيه الفتح الأعظم، فتح مكة المشرفة. أيها المسلمون، فيجب أن نعرف لهذا الشهر العظيم قدره، وأن نستغله بالطاعات والقربات، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يخصه بأنواع الطاعات. أيها الناس، إياكم والوقوع في المعاصي في هذا الشهر، فيجب علينا جميعا أن نتعاهد أنفسنا للوقاية من تلكم الأخطاء التي تبطل أو تنقص صومنا. فقد أخرج الإمام ابن ماجه والإمام أحمد والدارمي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع. قال الإمام السندي رحمه الله تعالى في الحاشية: أي ليس لصومه قبول عند الله، فلا ثواب له. نعم، سقوط التكليف عن الذمة حاصل عند العلماء. ومن تلكم الأخطاء عباد الله الانشغال بالبرامج الإعلامية كالمسلسلات وغيرها، الانشغال بالمآكل والمشارب، والتشكيك في مشروعية صلاة التراويح. وقد صح أن النبي صلى الله عليه وسلم صلاها بأصحابه ليالي ثم تخلف عنهم مخافة أن تفرض عليهم، ثم جمعهم عمر رضي الله عنه في خلافته على إمام واحد لانتفاء المحظور الذي خشيه صلى الله عليه وسلم. اعتقاد أن نية الصوم تؤخذ وراء الإمام، وهذا ما أنزل الله به من سلطان. عدم أكل السحور أو تعجيلها قبل وقت السحر، وهو خلاف ما جاء في السنة المطهرة. تأخير الإفطار إلى ما بعد صلاة المغرب، وهو من عمل المغضوب عليهم والشيعة. عدم الاستئشار عظم وأهمية شهر رمضان، أو إهمال تعلم أحكام الصيام، وتعمد الإفطار في نهار رمضان لغير عذر شرعي، والتساهل في المعاصي، أو النوم عن الصلاة، وتأخير صلاة المغرب عن وقتها، أو إهمالها في المساجد. الحماسة أول الشهر، ثم الضعف بعد ذلك. الإسراف والتبذير عند الإفطار. عدم جعل الورد اليومي للقرآن الكريم، فقد ورد أن السلف الصالح كانوا يجعلون لأنفسهم الورد اليومي. ومن الأخطاء عباد الله الاعتداء في الدعاء والسجع والاضطراب والتلهين وإطالة القنوت، وعدم مراعاة حال المأمومين، فكل ذلك مما عابه السلف وذمه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da salati da aminci ga annabi sallallahu alaihi wa sallam da wa'anda suka biyo bayan shi da kyautatawa, ya ku bayan Allah mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Lalle da yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ni'imtar da mu su, ya kai rayuwar mu a cikin wannan wata mai albarka, wanda malamai ba su gushe ba satakai da suka gabata suna ta bayani ta yadda ya kamata a ce musulmi ya tunkari wannan wata, ba dan komai ba sabida
albarkatu da alkhairai da falaloli masu ɗumbin yawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin wannan wata ne na gafarar zunubai, wata ne da kowane dare Allah tabaraka wa ta'ala yakan ‘yantar da wasu daga cikin bayinsa daga wuta, wata ne wanda ake raba aljanna, wata ne wanda ake ɗaga darajar bayan Allah tabaraka wa ta'ala, wata ne na karɓa addu'ar bayu. Da haka wannan shine wata na Ramadan. Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓantar da shi a cikin sauran watanni guda 12 watannin shekara. Allah ya fallanta azumin Ramadan ga bayinsa da sauran ababe. Za mu ga akwai wasu manya-manya ababe guda 5 wanda suka wakana a cikin wannan wata na Ramadan. Na farko dai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata. Yana Alƙur'ani wanda shine mafi alkhairin zance, mafi alkhairin littattafai da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ga mafi alkhairin manzanni, ga mafi alkhairin al'umma daga cikin al'ummomi wanda suka gabata. Dan haka kaga wannan ishara ce akan lalle wannan wata ne mai girma, ashe dole mu dauke shi da matukar muhimmanci. A cikin wannan wata ne abu nabi akwai wani dare wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance a cikin tsakanin wa'annan darare cikin goman ƙarshe, wanda shine daren kaddara, daren da Allah tabaraka wa ta'ala yakan kaddara komi a tsara dukkanin ababen da bayu za su aikatawa. A wannan daren an keɓantar da shi da wata falala da wata daraja akan sauran darare. Ibada a cikin shi idan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukan gan alkhairi yana daidai da ibada ta wata 1000 wanda su ne kwatankwacin shekara 83. Kaga wannan ba karamar gara basa bace. A ce Allah tabaraka wa ta'ala ya kai rayuwarka a cikin wannan wata, kuma haka dace da wannan dare ne da Lailatul Qadr wanda ibada a cikin shi yana kwatankwacin tamkar a ce kai bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala tunda ka zo duniya tsawon shekara 83. Kaga wannan ba karamar daraja bace. A cikin wannan wata zamu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta azumin shi ga dukkanin bayinsa. Dan haka watan Ramadan yana daga cikin rukunin musulunci wanda dukkan wanda ya inkarin shi ba musulmi bane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta tsayuwar dare a cikin wannan wata da kuma yawaita sadakoki da ayyuka na alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa dukkanin mutunan da ya tashi yayi tsayuwar dare ya kusanta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar salloli na nafilfilu, yana mai imani ga Allah tabaraka wa ta'ala, yana mai neman lada, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunuban shi. Haka kenan sharadin mu samu gafaran nan da ke cikin wannan wata, Allah ya gafarta mu zunuban mu, lalle sai mun kasance akan tauhidi, sai mun yi baran-baran da shirka, mun nisanci shirka da mushrikai. A shiga ga ibadar mushriki ba ta da amfani. Allah ibadar mushriki ba ta da amfani. Duk wanda zai ma Allah kishiya a cikin ibada ko a cikin aikan da shi Allah ya siffanta yake banta da su, ko a cikin sunayen shi ko siffofin shi, to wannan ba ma zancen a ce azumi ba ya lalace ne, a zancen ya rasa musuluncin shi ne gaba ɗaya. Sharaɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi azuminka da sauran dukkanin wasu ibadu sai an samu imani kayi domin Allah tabaraka wa ta'ala da tataccen ikhlasi, sannan kuma kana mai neman lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, a cikin wannan wata ne aka yi gwagwarmaya ta farko, aka zubar da jina ne tsakanin musulmi da arna wanda shine yakin Badr, ranar da Allah tabaraka wa ta'ala ya daga tutan musulunci da musulmi akan kafirci da mushrikai, ranar da Allah tabaraka wa ta'ala ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya, wanda shine ranar yakin Badr kenan. To wannan yakin Badr ya faru ne a cikin wannan wata na Ramadan. A cikin wannan wata ne Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sauran sahabban da suke tare da shi, aka samu nasara akan mushrikai da arna wanda ke cikin garin Makka. Mun san garin Makka kafin wancan lokacin gari ne na arna da mushrikai. Shi yasa ma Allah yayi umarni ga Annabi alaihi salatu wasallam da sauran masu imani cewa su fita daga cikin wannan garin, su koma zuwa garin Madina. Can ne daula ta musulunci, can ne matsayin headquarter ta musulunci. Sai bayan musulunci ya tabbatu, musulmi sun samu ƙarhi, an yi tanadi, to Allah tabaraka ta'ala kuma sai yayi umarni ga Annabi alaihi salatu wasalam a zo a bude wannan gari, a tsarkake garin Makka daga shirka da kafirci ga Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan al'amari mai girma ya faru ne a cikin wannan wata mai daraja, watan Ramadan kenan. Ya ku musulmi, lalle wajibi ne mu san haƙoƙin wannan wata, mu kasance masu girmama wannan wata, masu kula da alfarmomi na wannan wata. Wannan wata ne mai girma, Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi, manzo Allah ya girmama shi, magabata na kirki ba su gushe ba suna ɗaukar wannan wata da matuƙar daraja ta hanyar zabura wajen aikata ababen da za su kusantar da su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala da kuma
nisantar dukkanin wani abu da zai kai su zuwa ga kushin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya keɓance shi da ababe na da'o'i, ababe wanda za su sa bawa ya samu kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ka shaidunmu mu yi hattara da abkawa a cikin sabo, aikan zunubai da ababe wanda ba su kamata ba a cikin wannan wata. Lalle dole ne mu kai mutuka wajen kame kawunanmu daga abkawa ko haɗawa a cikin ababen da za su rosa mu azuminmu, ko za su sa lada azuminmu ta rage. Al-Imam Ibn Majah da Al-Imam Ahmad da Al-Imam Darimi sun fitar da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da yawa daga cikin masu azumi ba su da lada azumi sai dai yunwa. Al-Imam Sindi yana cewa a cikin hashiya, ana nihin azumin ka bai samu karbuwa ba wa Allah tabaraka wa ta'ala, duk da cewa ka sabke nauyi. Na'am, Allah ba zai kama ka gobe kiyama ba akan cewa ba daidai kake ba da wanda bai yi azumin ba. Ka yi azumin, kenan kaga nauyin da aka aza kanka ka barranta daga gare shi, ka sabke shi, amma dai ladar da Allah tabaraka wa ta'ala yayi tanadi ga bayinsa na gari idan sun ɗauki azumi sun kula da haƙoƙinsa har sun kai iya lokacin da shari'a ta tsara, to kai baka daga cikin bayan Allah wanda za su dacewa da wannan garabasa. To za mu garga cikin wannan kurakurai wanda galibin mutane a yau suna abkawa a cikin wannan kurakurai. Galibin mutane a yau sukan ruduwa da shagaltuwa da kallace-kallace. Yanzu a gani galibin gidaje na talabijin da sauransu da tashoshi da ire-irensu ba abin da suke sai yaɗa mi fina-finai, aflam, film daban-daban, ba dan komi ba saboda ɗoke ma musulmi hankulansu da rana ne ko da dare, saboda kas su kusanta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To gaskiya wannan babban kuskure ne. Kai matsayinka kana ɗauke da azumi, ibada ce mai alfarma, ibada ce mai matuƙar girma, ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Allah ya fifita wannan ibada da akan sauran ibadu masu ɗumbin yawa, amma kana ɗauke da azumi ka zo ka sa tele gaban ka ba abin da kake ka ini kana kallace-kallacen fina-finai, wala wannan ba daidai ba ne. Wannan kuma ko da ma ba a Ramadan ba ne, to amma wannan ya tsananta, yakan zama illa da mafi muni a cikin wannan wata mai alfarma. Da haka kenan musulmi mu kiyaye, mu kame kawunanmu da 'ya'yanmu daga abkawa wajen ɓata lokacinmu wajen kallace-kallacen ababe wanda ba su kamata ba a lokacin watan Ramadan. Sannan za mu ga galibin mutane sun fi shagaltuwa da abin da za su ci, da abin da za su sha, akan yin ayyuka wanda za su kusantar da su zuwa ga Allah tabaraka wataala. Galibin mu yau babu ruwan mu, kawai dai mi za mu ci, mi za mu sha, shine kawai abin da muka damu da shi. Daga idan Ramadan ya kusa ana ta hwaɗi tashi ba don komai ba saboda ai tanadin ababe na ci da sha. To amma wani tanadi kan ma kanka domin ka samu kusanci zuwa ga Allah tabaraka wataala, ka zama daga cikin bayinsa wanda zai ma rahma ya shigar da su a cikin aljanna. Shin wani tanadi? Ai kuma yana da sababi go, kamar yadda yunwa ai sababinta shine ka ci abinci, haka kishirwa ka sha ruwa. To wani sababi kai yi riko a cikin wannan wata wanda kafin ya wuce kai ma ka zama daga cikin bayan Allah na gari wanda za su dacewa da wannan garabasa ta gafara da rahma da aljanna da Allah tabaraka ta'ala ya tanadi ga bayinsa na gari a cikin wannan ne wata. Daga cikin kurakurai za mu ga akwai daga cikin 'yan bid'a wanda ma suna inkarin sallah wannan ta asham. Za ga har yau ba su kushe ba suna ganin ai wannan sallah da ake zauwa masallaci ai bayan sallar isha'i ko a cikin dare ai bid'a ce. Dan haka amma suka ce bid'a ce mai kyau. Wannan wai dalili akan shi saboda wai su ƙara dogaro, su ƙara kare abin da suke kan shi na banna na bid'o'i da suka kirkiro a cikin addini na Annabin Rahma sallallahu alaihi wa sallam. To wannan sallar asham manzo Allah da kanshi ya sallace ta, ya fito rana ta farko, ta biyu, ta uku, daga nan bai ƙara hitowa ba saboda mi tsoron kada a farlanta ta. Shikenan. Amma musulmi ba su gushe ba don a zamanin manzo Allah suna wannan sallah ta dare da har lokacin khalifancin Abubakar da Umar, sai dai mi kowa ne yakan zo yayi da kanshi a cikin masallaci. Amma a zamanin al-khalifatur rashida Umar al-Faruq radiyallahu an, a lokacin shi ne ya ga cewa bari ya hada mutane akan limami guda, ya hada su akan ɗaya daga cikin sahabban nan na Annabi alaihi salatu wasalam Abi Musa al-Ash'ari. To sai suka haɗu suka yi sallah. To shine da ya fito sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. Wannan ba yana nufin ba bid'a a addini. Ai bid'a a addini shine kirkire zuwa da abun da babu shi. Wannan kuma manzo Allah yayi baran-baran ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu a addini ya zo da shi wanda ba mu muka sa shi ba fa huwa raddun. Amma idan mai kan shi Allah ba zai karba ba, bai da lada, ya wahalar da kan shi ne kawai. Sannan kuma ya jira azabar Allah tabaraka wa ta'ala akan shi idan da ya mutu bai tuba akan wannan da. To shi kuma Umar da ya ce madalla da wannan bid'a, ba wai yana nufin ba ai kaga Umar ba shi ba kirkirar da shi.
sai mu kalli wace illa ta sa manzon Allah ya bari tare da mutane. Illa shine yanzu babu ta, illa ta kawo. Yanzu akwai wanda ake saukar da ma wahayi, akwai wanda mala'ika Jibril yake sauka gidansu ya ce mai Allah ya ce kaza ya ce kaza, babu shi. Tunda manzon Allah ya bar duniya shikenan alaka tsakanin sama da ƙasa ta kare ta wahayi. An cika addini. Musulunci ya ishe mu, ba mu da buƙatuwar zuwa wasu ababe. Da haka kenan wannan lugha a harshen Larabci ne Umar yake nihi akan wannan niyya. Wanda kuma Umar bin Khattab yana daga cikin khalifofi shiryayyu guda hudun nan wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya umurce mu da mu bi sunnarsu, mu kasance akan tafarkin wa'annan mutanen Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhum. Za mu ga daga cikin kurakurai da galibin mutane a yau suke afkawa a cikin wannan wata, ganin cewa lalle sai ka zo bayan liman, wai bayan liman ne ake ɗaukar niyya ta azumi. Niyyar ka ta azumi ba ta da alaka da liman ma zuciya guda ke gare shi. Allah bai sanya wa ɗan adam zuciya bi a cikin jikin shi ba lokaci guda go. Niyya mahallinta wurinta a cikin zuciya ne, zaka kudurcewa ne kawai a cikin ranka. An fahimci wannan? Ba ta buƙatar sai ka furta, kuma bai buƙatar sai ka zo bayan liman. An gane? Amma ka zo bayan liman kai sallah ta tarawihi, sallah ta qiyamul layl, wannan akwai daraja, akwai falala mai girma. Annabi rahma alaihi salatu wasalam hadisi a cikin sahihain ya yi ishara kan cewa dukkanin wanda ya zo ya yi wannan tsayuwar, aka yi wannan tsayuwar ta sallar asham tare da shi, aka sallame, Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta mai kamar ya kwandare yana sallah. Amma za ka gani galibin mutane yau ma babu ruwansu, musamman abin da ya shahi gayu. Sai gani in ka shigo masallaci sai ga galibi sai tsofaffi su ne kawai gaban bayan liman, galibi sai kuma mata a shan gahiri, za ka samun dandazon su ne sun taru. Amma galibin matasa ya babu abin da ya sha musu kai. Wannan wallahi babban asara ce dan adam yake ma kanshi. Baka sani ba shin Allah tabaraka ta'ala ya kai rayuwar ka nan gaba? Ba lallai bane. Wannan dama ce. Duk tsiyarka lokaci zai zawwa, wallahi za a wani Ramadan in ka ga wani ba za ka ganin wani ba. Ka ga na bana, baka sani ba na banan ma an kare. To balle na badin, balle na abin da ke tahe. Da haka kenan dama ce da Allah tabaraka ta'ala ya baka, ya kai rayuwarka a cikin wannan wata, ka dage tukuru wajen kusanci zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Daga cikin kurakurai za mu gani akwai rashin yin sahur. Wani kawai sai ya ce kawai shi bai tashi saboda ragganci. Ko kuma kawai tun da dare kawai sai ya gangakkare, don haka tun da ya yi gangakkare shi kenan wai bai bukatar ya tashi. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi ishara akan falala da ke da kwai a cikin sahur. A cikin sahur akwai albarka tana sabka a wannan lokaci ne na karɓa addu'o'i. Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓa addu'o'in bayansa. Da haka kenan ka tashi, ko da baka ci abinci ba, ko da ruwa ne ka kwaga. Wannan kuma ya zo nasi daga Annabi alaihi salatu wassalam, ko da ruwa ne tashi ka sha, domin ka dace da albarka da Allah tabaraka wa ta'ala yake yadawa a wannan lokacin. Da haka ko kuma kaga wani sai ga tun da wuri bare ya tashi ya sahur in shi karhe bin dare, to wannan ba sahur bane. Baka da lada ta sahur. An gane? Allah ba zai baka lada ba ta cewa kai sahur, saboda ba kai sahur ba a cikin lokacin shi. Sahur yana da lokacin shi. An gane? Kaga tashi tun karhe 3 kawai kai sahur ko kuma kwana. Annan kuskure ne. Ana yin sahur dabdami kafin fitowa alfajir. An gane? Ta yadda da ka gama sahur ba abin da ya rage sai ka tashi kai mi. Kai sallan nafila wata kila raka'a bi, ko raka'atayil fajr, daga nan sai ka wuce masallaci idan namiji ne. Wannan shine abin da ya kamata kenan a kula da wannan ne. Daga cikin kurakurai jinkirta buɗe baki, wanda wannan ɗabi'a ce, hanya ce ta Yahudawa da antattun wanda Allah tabaraka ta'ala ya tsine musu albarka. Da kuma 'yan Shi'a su ma ba sa yin buɗe baki a cikin lokaci. Da zaran mun bar ganin ƙwallon rana a yamma, wanda Allah ce da zaran yini ya juya, dare ya fito. Daga ina ke fitowa? Daga ina dare yake fitowa? Idan yini ya juya, kenan yayi yamma ya bace, dare ya biyo shi baya, kenan ya lullube wannan yinin. To shikenan, faqad aftara as-sa'im, mai azumi kawai ba abin da ya rage sai dai ya je ya sha ruwa kawai. Ko ka ci da bino hukka ka dai aje wannan azumin. Kuskure ne jinkirta shan ruwa sai bayan sallar magruba ko kuma sai an fara ganin tauraro. Wannan ba dabi'a bace ta musulmi wanda ke kan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin kurakurai rashin ganin muhimmancin wannan wata. Kawai gari musulmi bai ganin alfarma da daraja na wannan wata, kawai shi haka take gare shi. Da watan Ramadan da ba cikin wannan wata ba shi haka yake ta rayuwar shi kawai. Ba ka ganin wata himma tare da shi, ko kuma ya kame daga ababe na sabuwa, kawai shi duk ɗaya ne kawai. A wannan gaskiya babban kuskure ne. Daga cikin kurakurai rashin kula da sanin hukunce-hukuncen wannan wata. Tunda wannan wata ya kasance ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, ashe dole ne akwai dokoki da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin wannan wata.
da sunnoni da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dole ne matsayinka na musulmi ka tashi ka san ababen da suke lalata azumi da kuma ababen da idan ka aikata su azumin ka zai ƙara samun nagarta da inganci da karbuwa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. To amma yau an waye gari musulmi babu ruwan su, haka suke ta rayuwa. Ka samu wasu ma suna aikata ababe masu roga da azumi, amma shi kawai yana nan bakin jahili bai san cewa na abin da yake aikatawa ba ya rosa mai azumi, wanda ga suna ana ta ababe suna ta faruwa. Misali a satin da ya gabata na ga wata kes a nan cikin garin, wani ne ya auri wata baiwa Allah. To azumin nan Ramadan da ya kama shi ne tana cikin al'ada, sai ta ɗauki azumi sai ya ce mata ai mai al'ada ba ta azumi. Irin da yan makarantu ne wannan na islamiyya. Aka yi ta rigima, ta ce kawai ita ubanwa, kawai ita bata san wannan ba. Aka yi ta rigima. To shine sai ya ce to a tai wajen malamin nasu wanda ya karantar da su. Sai aka tai wajen malamin, shine sai ya raba gardama. Kaga yanzu wannan ita duk zamanta a gidansu da Allah haka tattarar da uwayen nata suna yi, ko ba haka ba? Ko kuma shi malamin bai karantar da ita ba. Akwai sakaci na uwaye sosai. Dole ne a sanar da ƴaƴa mata cewa a lokacin al'ada da lokacin jinin biki haramun ne a yi sallah, ba a yin sallah, ba a yin azumi, ba a yin dawafi bakin Ka'aba. Wannan su ne ababe wanda nasi ya zo ya tabbatar. Amma azumi da dawafi su za a ranka su, sallah ko ba a ranka ta. Shirga cikin ababe da suke rosa azumi akwai zawar jinin al'ada da jinin biki, wannan suna rosa azumi. To da ire-iren ababe wanda sun kunshi ci da sha da duk abin da ya kama da shi jima'i, daga samun mutum ne yana azumi sai ya zo ya ta kallace-kallacen wasu aflam, wasu ababe na batsa da sauran ababen da maniyin shi zai fita, kuma haka zai ci gaba da azumin shi kawai ba abin da ya dame shi. A wannan yana duk suna cikin ababe wanda suke al-muftirat. Dole ne mutane a kiyaye wannan ababen. Baka da uzuri wajen Allah tabaraka ta'ala, gobe in Allah ya tambaye ka ka ce ai baka sani ba. Wallahi Allah ya turo manzanni, sannan kuma ga malamai nan sun gaji annabawa suna ta karantar da mutane. Kana cikin birni dare da rana ana ta karantar da mutane addini, amma kai ka zama daskararre, ka zama da kilalle, ka ki tashi gaje ka tambayi malamai akan hukunce Allah tabaraka wa ta'ala akan abin da ya shafi azumi. Wallahi baka da uzuri gobe wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu riga da yawa daga cikin mutane babu ruwansu, abu ka suke ta yi a cikin sabon Allah. Ƙarya, kana azumi kana ƙarya, kana azumi kana gulma, ga azumi ga kasa ikutar kana ta shan disko, kasa wace-wace a gaba kawai. Wannan ko da ba sa rosa azumi, to amma kuma dama ka sani ai sauraron waka haramun ne, yana cikin manyan kaba'ir zunub. Kuma kowace irin waka ce, duk wakar da akwai kiɗa a cikinta, ko an buga piano, ko an sha gitar, ko an buga manjiri, wallahi haramun ne. Ko kuma ko da ba a yi wannan ba, in ta kunshi miyagun kalmomi da kowane irin harshe aka yi ta, da turanci ne, da hausa ne, da larabci ne, wallahi haramun ne. To amma matsayinka na ka ɗauki azumi da rana, kuma a same ka kana sauraron wake-wake, a same ka kana ƙarya, a same ka kana kallace-kallacen ababe na banza, wallahi wannan dan rashin sanin muhimmancin wannan wata ne na Ramadan. Duk wannan za su shiga a cikin faɗa Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce da yawa daga cikin masu azumi ba su da azumi, kawai ya dai ina da yunwa shine kawai, bai ci bai sha ba shikenan, amma dai lada ba zai samu ta wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba. Ashe dole mu kaurace mu ababe na saba Allah. Sannan yawan kwana, ka samu wani yana azumi kawai shi ya mai da shi lokacin bacci, ya ina yana kwana, to mi kai? Tashi ka zabura, ka yunkurar da rayuwarka wajen aikata ababe na kirki, ababe ibadodi ga sunan, yawan karanta alqur'ani, yawan nafilfilu, yawan sadaka, ababe ga sunan amma da khairiyya. Duk abin da za ka samun kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, amma da dama sai gani daga cikin matasa kawai mutum ya ina yana kwana. To kaga yanzu wannan miyan mura, Allah nan bai dace ba da dukkanin garabuwa saushi falaloli da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadi ga bayinsa a cikin wannan wata. A kiyaye, ai hakuri, a bar yawan kwana a cikin Ramadan, daddare ne ko kuma da a cikin yinin Ramadan ne. Ayi bacci kaɗan gwalgwadon daidai ruwa daidai tsaki. Ya zama na mafi yawancin lokutan bauta ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Daga cikin kurakuran jinkirta sallan magriba, wannan kuma galibi ga matasa da ma mata a cikin gida. Gashi lokacin an sha ruwa, lokacin magriba yayi, kawai mutum ya zama na bisa teburi, na'am shikenan, ya ci wannan ana sallah ba abin da ya dame shi, sai yayi gangakkare sannan ya tashi kawai shi a rollar shi sallah. Wallahi wannan kuskure ne. Duk wani ciye ana barin shi ne sai bayan an sha ruwa. Ka ci ka karya wannan azumin naka ta hanyar shan ruwa da wasu ababe dai mara nauyi, shine bukata kawai. In akwai wani abinci da dukkanin wasu ababe ka yi haƙuri, sai bayan ka yi sallar magriba ne, a lokacin ma haddadi sun higo, amma ka zo ka yi gangakkare, ka ji ana ruku'i ruwa suna dawo ma, kana jin abubuwa ga sanan, kana sujida ruwa suna, wannan bai amfani, wannan bai da amfani. Wannan ne a kiyaye. Daga cikin kurakurai za ka samun galibin mutane a yau
a satin harko 10 harko na Ramadan suna da kwazo da himma a farkon wannan wata, amma da an ga tsakiya shikenan sai gani kawai da sun yi rauni. To me yasa wannan san ake wannan himmar da wannan kwazon yadda muka taso da shi tun farkon wannan wata, to har akai karshen wannan wata muna da wannan himma. Amma galibin mutane a yau ba haka ba suke. Haka zaka samu mutane albazaranci lokacin bude baki, ya zo bisa teburin shi ko bisa tabarma babu abinda babu, ga yakuwa ga yan makka ga takunka ga awara ga abubuwa ga sanan, kuma sai yake duk ya ci su lokaci guda a cikin ciki guda. Kaga wannan baka gane meye ma manufa azumi ba. Malam ya sha bayani nan da an yi hudubobi sun kai guda nawa. Hikima a cikin azumi ba wai zai koya maka tsarin rayuwa ne, an gane. To yanzu ina economy yake, ina tsarin rayuwa yake. Ka zo lokaci guda ka ci ababe sun kai 10, ka gani ka san mai tsari kawai. Ana sa a koya ma rayuwa ne ta yadda bayan Ramadan ashe ma kana iya zama a rashi kai ma kana iya tara kuɗi ko yawwa, saboda azumi ya koya maka komi ana yin shi ne a takaice daidai bukata. To amma kai ya zama na azumi lokacin albazaranci ne, wanda galibin mutane yau haka nan ne. Azumi an maida shi musamman lokacin bude baki lokuta ne na albazaranci, na bata dukiya da sauransu. A wannan babban kuskure ne, a kiyaye wannan. Daga cikin ababe rashin sanya makaninmu wasu lokuta na karanta alkur'ani. Wannan wata alkur'ani ne, mala'ika yakan sabka a kowane dare tare da annabi alaihi salatu wassalam, sukan yi mudarasa su yi bita alkur'ani. To kai ma dole idan daga alamtar kaifa zuwa nasu ka iya, to ka sa wasu lokuta a cikin yini wanda kawai na karatu ne da qur'ani. Amma sai gani ya zo ya wuce, dare ya wuce, haka ya wuce, musulmi babu ruwan shi ba abin da ya dame shi. Wallahi wannan ba karamin kuskure bane. Wannan ba shari'a bace ta magabata. Ya ku bayan Allah, abu na karshe daga cikin kurakurai wanda galibi wannan yana koma zuwa ga limamai, ta'addanci a cikin addu'a. Galibi zamu gani an zo an gama sallar asham ko tarawihi ko qiyamul layl, ketare iyaka. Addu'a akwai salanta. Daga cikin tsarin addu'a ba a rera addu'a irin yadda ake rera alqur'ani, ba a yi wannan. Suna cikin bid'o'i wanda malamai sun yi bayani. Qur'ani ne kawai ake ma tajwidi, amma addu'a ba a rera ta. Sannan ba a san kana karewa da saja ka kallafa ma kanka lalle sai ka riga karewa da wasu kalmomi ko da wasu babbaku masu wanda suna da yanka masu gama da juna. Wannan duk kuskure ne wannan ne. Haka tsawaita alqunut, kaga an yi sallah bai wuce 'yan mintoci kaɗan, minti 30, amma kuma an yi alqunutu kusan minti 20. Wannan ba shari'a bace. Mafi alkhairin shari'a wadda ta zo daga annabin rahma sallallahu alaihi wa sallam. Idan za ka addu'a matsayin ka na limami, ka samu addu'o'i wanda suke gamammu. Daga cikin addu'an manzo Allah yana roƙon, ya Allah ka ba mu kyakkyawar duniya mai kyau, lahira mai kyau, ka kare mu daga azabar wuta. Yanzu wannan me aka baro? Duk abin da ya kunshi duniya kaga an kunso shi. Alkhairan duniya ya gamo, alkhairan lahira an hadu, amma ka samu wani ya zo sai ya yi ta zana ma abubuwan, Allah ka bani kaza, ka ba mu kaza, ka ba mu ya dai. Kaga wannan duka kuskure ne wanda galibi limamai sukan abkawa a cikin shi. Zaka samu ta wani bangare wasu limaman kuma ba sa ma kula da mamu da ke bayan su. Kawai ya shiga shikenan, ya shi kuma lokacin bada kodan har da ne. Dole ka rika mura'at. Bayan ga akwai tsofaffi, akwai yara, akwai mata, akwai masu bukata da sauransu. Da haka kenan yana da kyau a ce limamai suna kula da wannan ababe. Kai ya sa mutane su kosa, su kaurace mu daga cikin masallatai. Mu yi ababen da babu takura a cikin addini. Babu tsanani. Da in ka ji tsanani to wallahi baka fahimci addinin bane. Amma a cikin addini Allah duk abin da yake tsanani ne to ya doke shi. Addinin musulunci sauki ne ke tare da shi. Da haka muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mu rayuwar mu albarka. Dukkanin wasu mabukata Allah tabaraka ta'ala ya cika musu bukatunsu. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya yi gafara ga dukkanin mamatan mu da sauran mamata na musulmi. Dukkanin marasa lahiya Allah ya ba su lahiya. Allah ya sabkar da aminci da albarkatu a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya kare wannan ƙasa ta mu daga makircin masu makirci. Allah ya maida makircin su a kansu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.